Mummunan tarihi na ci gaba da bibiyar kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda a yau ma ta yi daren Ɗanladi, domin kuwa ta zama ƙungiya ta farko da ta fara zira ƙwallaye guda uku kuma har aka kai mintuna 75 sannan kuma daga baya aka zo aka warware waɗannan ƙwallayen. Mummunan tarihi kenan. Baya ga wasanni guda biyar da ƙungiyar ta jera tana yin rashin nasara, tana yin ɓarin makin. Tun da kan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur zuwa Bournemouth zuwa Sporting Lisbon sannan kuma zuwa kungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Brighton har zuwa kan Tottenham din, sannan kuma yau gashi kan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord, wanda wasanni guda shida kenan a jere kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana barin makin. Sai dai ta dan kare kambunta na buga wasanni a gida ba tare da an iya doke ta ba, wasanni 33 a gasar Champions League. Baya ga haka kuma wato a sati mai zuwa a gasar Premier League kungiyar za ta haɗu da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Zafi kan zafi kenan. Sai dai kuma Eric Brown Haaland ya dan rage, tunda shi ma yanzu ya dan kafa tarihi a wasanni guda 44, ya samu zarfin zura kwallaye, wato inda ya zama dan wasa mafi saurin zura kwallaye da bada gudunmuwar kwallaye a gasar ta UEFA Champions League. Zuwa yanzu ya bada gudunmuwar cin kwallaye guda 51 ne, inda ya ci kwallaye guda 46 sannan kuma ya bada tallafi wato guda 5.